بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله wa masoya fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama ina taya mu munna da shigowar wannan wata na kanin watan da aka haifi manzon Allah dan babu wani wata da ike watan da ke da sakalai ne ibayyana a cikin sa duk abin da mutum yake takama da shi to rabi'ul awwal ne izo da shi shi kuma rabi'ul awwal shi manzon Allah ya isauka a ciki dan haka sai mu dage da ibada muna miƙawa manzon Allah lada da ka gama ajamin ka kace hajjatu billahi ya rasulullah kana gama ashan dinka miƙawa annabi lada kana gama ita hajjin dinka miƙawa annabi lada da kai sadakar ka ka ayyana ta annabi ce da kai taimakon ka ka ayyana na manzon Allah to da wannan dama da muka samu mun tafi hutun makaranta kuma mun dawo makaranta zamu soma a bayatu akan littafin maulana Sheikh Abdulrahman Al-Fazazi radiyallahu ta'ala anhu wanda zamu dinga saba ranaku yau mi 20 gobe kuma mi diwanin maulan mu Sheikh Ibrahim shi ma dan a wayar da mutane akan wai mai gundarin abin da Sheikh ya zo da shi me ikawo mana muke san sa dan me muke san sa dan me muke bin sa da shi da Abdulrahman Al-Fazazi gaba ɗaya muna bin su ne dan Annabi Muhammad kowanne in ka daga a bayatin sa sai ka ji ba sauki a cikin zauki da jajjaba da sha'ani a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shi ne zamu soma yau da 31 ga watan Rabiul wannan Ramadana zamu soma biyan littafin maulan mu Sheikh Al-Fazazi ba sai nayi tarihin sa ba kowa ya san shi zamu shiga littafin gobe kuma je ne diwani haka zamu dinga sabawa yau ai 20 ya gobe ai diwani har kuma Allah ya kawo mana karshen watan gabaki daya saboda alfarman mai gida Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zamu shiga karatu kai tsaye mala yake cewa bismillahir rahmanir rahim ita bismillah gaba ɗaya da taken annabi sai yake cewa sallallahu Allah kai dadin tsira ala nabiyul abisa cikakken annabin nan karimun mai girman gaske sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa kalilan ya uja ya ku bada dayaina ku tafi ya ku bada dayaina to ana nufin me yake nufi da bada dayai su bada dayai abinda ake nufi yana nufin zuciya da ruhi da jiki duk su dunguma su tafi gafiyayyen annabawa da manzanni Muhammadu Rasulullah bil muhassabi wanzila su tafi izuwa jaja muhassab bil muhassabi wanzila izuwa jaja muhassab shi wannan jaja muhassab din wani mazauni ne a Makka anan manzon Allah yake zama ake masa aski hakin bayan an gama wa manzon Allah aski kuma ake raban gashin ga mai rabo sai kaga ya samu sai yake cewa wala tabkiya mutahawwala malam yace kada ku nemi mabauda hankalina kakka bauɗe ka nemi annabi tunanina kakka bauɗe ka nemi annabi jazabata kakki bauɗe ki tsaya akan annabi ilimina ka tsaya akan mai gida sallallahu alaihi wasallama zuciyata ki tsaya istiqama a cikin manzon Allah shi ne ke cewa wala tabkiya mutahawwala kada ku nemi mabauda an kaifihi kuma bayan gurbin da manzon Allah idan kusar da taguwarsa wa akarin magana malam yace ku girmama masauki duk wanda ije Madina ko bai je Madina ba ko da anan ne aka zauna maulidi to ka girmama wajen zaman saboda Muhammadu Rasulullah shi ke cewa wa akarin magana ku girmama masauki tahara umanzula
wanda aka tarare shi masauki bihi saboda manzon Allah. Sai malai ke cewa ahaqqu ibadillahi shine mafi cancantar bayin Allah manzon Allah, kowa bawan annabi. Idan aka ce ina Abdullahi ka ce annabi Muhammad ne, mu kuma gaba ɗaya bayin manzon Allah ne. Dan in dai annabi Abdu ne, to kai kuma menene? Ko kuma kai a baka Abdu ta ido, shi kuma abdin sa ba kalar taka bace, kamar ya abdin sa ba kalar taka bace. To ai duk abdu dan wahala ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum bi rizqin wa ma uridu an yud'imun inna Allaha huwa razzaquhu quwwatul matin. Allah yace ban halicci mutum da aljanna dan sai dan bauta. Shi kuma manzon Allah in abdu ne, sai Allah ya ce masa ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Ban saukar da littafin nan ba dan kafaka ta dinga kumbara, a'a na saukar da shi ne dan kawai ambato a gare ka ya rasulullah. Kowa ka ji ana cewa tashi, tunda kai abdu ne, izhab ila fir'auna innahu daga ce ka kira mutane. Ya Nuhu, kala na Abdullah malukum min ilahim gairu, kaza kaza wannan kaza wannan kaza wannan kaza. Kowane annabi ana gaya masa cewa tashi kai bai ka kira halitta. Shi kuma manzon Allah, sai Allah yi masa wata jinjina, ichi ya ayyuhal mudassir, ichi ya lillibabban annabi. Ba ana nufin lillibi na mayafi ba, a'a lillibabbi. Wa ya san shi? Wa ya san manzon Allah? Kafi gaban sanin halitta annabin mutum, kuma kai ba mutum ba. Dan duk mutum an haife shi daga danguwa banda mai gida Muhammad ya rasulullah. Annabin mutum kafi gaban mutum, dan duk mutum ya tashi ne an haife shi da kazanta banda mai gida Muhammad ya rasulullah. Duk mutum ya tashi ne a cikin laiwarsa an haife shi da kuka manzon Allah da tasbihi biyu. Duk mutum an haife shi da kazanta manzon Allah a wanke ido. Duk mutum sai da ikrama aka mai kaciya manzon Allah da shayinsa ido. Duk mutum da zabkekiya abu a cikin sa cibiya ido manzon Allah a yanke ta ido. Duk mutum a hauki na ake haifarsa, amma an haifi shi da sakalai ne a wanke a faifaye Muhammad rasulullah. Da haka ake ce masa abdu uban, ko kuma abin abu, shi uban bayi duk wani bawa annabi ne ubansa. Shi ne ke cewa mudassir lillababban annabi, kum fa aljar, ka ji yadda Allah yake masa, kum ko za ka tashi, wa rabbaka fakabir, ka koya musu yadda kake girmama ubangijinka, wa siyabaka fadahir, koya musu tsafta ta jiki sannan ka tsaftace musu zuciyoyinsu, wa rijza fahajjar, ka koya musu kace su kauce wa gumaka ba abin da za su yi musu. Wala tamnun tastakasar, haka Allah yake wa manzon Allah. To kaga abdun shi ne yake cewa ahaqqu ibadillahi shi ne mafi cancantar bayin Allah bil majdi da girma, in ga manzon Allah ba wani mai girma, wal ula da daukaka. Malai yake cewa haka in ga annabi wal ula babu wani madaukaki, manzon Allah ne madaukaki. Sai malam yake cewa nabiyun, annabi ne shi a alal jinani, wanda aka tana dawwa mubawwa'u, wanda aka tana dawwa mubawwa'u, wanda aka tana dawwa a alal jinani mafi girman aljannatai. Kowa ka ji ba kowa sa firdausi ce, to shi manzon Allah firdausin ya dauka ibajaki. Kowa ka ji makomarsa na'imu ce, to na'imin annabi ya dauka ya ba dutsen Uhud. Kowa ka ji makomarsa jannatul khuld ce, shi kuma manzon Allah ita ya dauka isaka baraka a cikinta. Ya ba barewa aljanna, ya ba zaki aljanna, ya ba damo aljanna, ya ba miciji aljanna, ya ba dutsen Uhud aljanna, ya ba dutsen Sabira na Makka aljanna, ya ba jabal Abu Qubais gidan wannan katan dutsen na jikin gidansa annabi, manzon Allah ya bashi aljanna. Sannan annabi ya ba kasawa taguwarsa aljanna. Sannan ya ba wa waccan raƙumin wanda itimbe aka kasa shan kansa, annabi ya bashi aljanna. To shine yake cewa mubawwa, wanda aka tana dawa a alal jinani
mafi girman aljannati. Duk wanda aka tambaya ina ce aljanna annabi, bai sani ba. Ba wanda isan, ba wanda isan, ba wanda isan. Shi ne ke cewa wanda aka tada wa alal jinani mafi girman aljannati Muhammadu Rasulullah. Sai ma ne ke cewa nabiyyu shi fa annabi ne azimul qadar ne mafi girman daraja. Annabi sallallahu alaihi wa sallam azimul qadar ne shi ne mafi girman daraja ne kuma bil haqqi marsalu mafi cancanta da manzanta dan shi ne ijawo mutun gaba daya kaf wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nasira linnasi an kullu ma suwanda duk wanda baya Allah annabi ne annabinsa kito alin nas kuma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira sabanin annabawa wa ila adun akahul huda wa ila samudan akahul saliha wa ila madyana akahul shuaiba zo kaga shedina da fa duka annabin mutum annabin aljannu annabin dabbobi annabin tsuntsaye annabin mala'iku annabin yanayi annabin rana annabin wata annabin sama annabin ƙasa annabin kalamu annabin launu annabin arshi annabin kursiyu kuma in ka je ga babban bangon waye nabiyullah shine annabi Muhammadu Allah kansa annabin sa bandan Allah to aishi wannan jara kulun na Fatima ta samu babanta ne annabin kowa shi kuma ba shi da annabi shine malai yake fada yake cewa me gidan bayi azim bil haqqi marsal mafi cancanta da manzanta kuma aikin manzanta sai da manzan Allah ya cika aikin kuma ikara dan sai da Allah ya ce masa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radiku bikum al-islam dinan a yau an cika addini kuma ijama ma kana muhammadin sallallahu alaihi wasallam aba ahadun bi rajalikum walakinni rasulullah sai ya sa masa takin wa katumun nabiyyin ya cika aikin ba wani annabi ko manzo da zai kuma zuwa ko kuma ikotan kwacin aikin manzan Allah shekara 2050 daga mai shekara 800 sai mai shekara 400 sai mai 6 sai mai 7 sai mai shekara 250 sai mai shekara 330 amma shi shekara 23 yayi sai da ikan labu mutum idan nan wuyayen ba yahudi sai da ya gane Allah Muhammadu Rasulullah ya kaci ta tunanin balarabi sai da ya miƙa wa Allah shi ya tankwara wuyayen ba na sari sai da ya miƙa wa Allah shi bai tsaya a nan ba ya tafi aljanu ya jawo wa Allah aljanu gabaki daya tawaga aljanu annahu sama'a nafaru min aljinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba sai da manzon Allah ya jawo majajansu da matayensu shegunsu da nagarinsu jinnin nasibina jinnin aljanan koyi na duwatsunsu masu mulkinsu sarakunansu masu kudinsu malamansu kaf sai da annabi tattare kaf imika wa Allah shi ne ke ce masa bil haqqi marsal lalle ku ka cancanta da manzanta malai yake cewa yu'allu bihi an shayar dan shi muzika na dublan ba a cewa annabi yaro lokacin yana babban karami haka ake cewa manzan Allah an shayar dan shi mutuka na dublan lokacin yana babban karami ma'ana wani lokaci ne aka rasa ruwa a Makka aka ga yawa kakan manzan babban manzan Allah imamuna Abbas imamuna Abbas ya dauko ma'aikin Allah yana cikin mayafi ya daga shi a gindin Ka'aba yace Allah dan wannan isasshen ka saukar mana da ruwan sab wallahi kai ya sauke biyayyan halitta sai ga ruwa sai da aka yi sati ana yi ya kiye tsaya sati ana yi to shine sai aka nemi ya tsaya shi ruwa aka rasa yadda za a yi sai aka dawo wajen imamuna Abbas shi kuma sai kuma daga fiyayyan halitta yace Allah dan wannan annabin wannan cikakken wannan bawan naka Allah ka sauka janye wannan ruwa wallahi sai ruwa wannan ruwa ya dauke shine malaiki cewa yu'addu bihi an shayar dan shi muzika na dublan lokacin yana babban karami wayinu halu da kuma bayan ya girma yana madina wani lokaci aka zo aka samu manzon Allah an shiga maki na ruwan sama dabbobi za su suna mutuwa
ya rasulullah duk kayan noma ya kone kai mana addu'a Allah ya ba mu ruwan sama wallahi da aka ga annabi da ya daga tafin hannun sa yace Allah ka kawo ruwa kawai sai ga ruwan ya dinga sauka sai da aka yi sati shi ma da kira aka zo aka ce kuma ayye yawa je ta'adi manzon Allah yayi haka da hannun sa yace to kai tafi ka je ka zuba an ce har yanzu iya can yana zuba a bayan duniya tunda saboda kunyar da Allah yake ji da manzon Allah ba ca iya ruwan ya tsaya ba a ce ije kaka ji ba a bayan duniya to har yau yana da yana zuba shine malai yake cewa wayna halu da ko bayan ya girma sai yake jin kunnan halitta kaf ce falillahi binuhu sanin wannan annabi muhammadu sanin waye manzon Allah yace ya gaji da halitta falillahi binu sanin wannan gwarzan sai dai Allah wa huwa a'ala shine mafi daukaka wa akmalu kuma manzon Allah shine mafi cika shine mafi wa huwa a'ala shine mafi daukaka mana ina kaji an shiga mutunci babu annabi ashhadu an la ilaha illa allah wa anna shay wa ashhadu anna muhammadan rasulullah musulincin ba a shiga sai da annabi sannan kaunar Allah ba ta kubuwa kun in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni sannan biyayya Allah ba ta isa sai da man yudi ya rasula faqad ata allah sannan yadda Allah ba ta kubuwa sai da allah wa rasuluhu ahaqqu an yadhuhu in kanu mu'minin sannan izza Allah ba ta cika sai da wallahi izzatu wala rasuli sannan qur'ani huhu gwara ne a dawara yake a bayatin sa sai batun muhammadan rasulullah sannan kace la ilaha illallah to laka wa annabi salati zikran allah sai an nada da salatin manzon allah dan haka lalle ko wa huwa ala shine mafi daukaka wa akmalu shine mafi cika tatta inda ka sani annabi ya cika an man je gaba zaka je inda malai yake cewa ala kullu fannin faddala allahu fann ilimi daliban allah ne yafi kowa daraja yafi kowa muqani yafi kowa matsayi yafi kowa isa yafi kowa fadala yafi kowa kyauta yafi kowa zumunci yafi kowa daukaka yafi kowa kai duk wani abu da ka sani na alhairi ne to manzon Allah sarki ne a shi shine yake ce maka wa akmalu shine mafi cika malai yake cewa aminu abuntaccen ubangiji ne liirshadul ibadi wanda ishiryar da bayi muwahhadu bayan sun fantar da guma ka ne allolin da tsafa-tsafa ake yi fyaɗe ake wa ƴan mata a maka kewaye ka'aba ake ana kewaya ta zigidan lakata mata jini ake gunki 360 ne a ciki ba a san shari'a ba ba a san hukunci ba kowa iya zaune da ka to lalle ku annabi muhammadu muwahhadu lalle shi ne ya cancanta ishiryar da bayi kuma ya shiryar da bayi Muhammad Rasulullah ke cewa to habibu maikin Allah masoyin Allah ne munabba'u me baka kuma labari habibu masoyin ubangiji ne sai ce munabba'u sai malam yace manzon Allah me baka labari ne bi asrarul qulubi da daga abin da yake boye a cikin zuciya da ka zo gaban manzon Allah ya san cikin ka ya san wajenka mu wuce za mu dawo in Allah ya yarda akan wannan gaibin ta annabi Muhammad afadan nada ce sayyidi sakalaini ya kwararar da baiwa faida kwararawa wa a'amal sa'adatan manzon Allah ya zo da kasausawa in kaji an ce kasausawa ana nufin manzon Allah ya zo da takobi ya zo ya shiryar da mutane linan wa shiddata wani ta mu'jiza wani kuma sai ijatin ga in ya ƙaryata ubangiji to za a daran masa shine yake cewa afadan nada fiyayyen halitta ya kwararar da baiwa tukkata muna cikin ta Allah ka nada mana ita faida yace wallahi kwararar wanda ba za a iya misalta ta ba faida wa amal sa'adatan annabi ya zo da takofi shine ka sausawa fasasha bi zakal kalka maikin Allah ya shugabantar da halitta lina wani ta sauki wa shiddatan wasu kuma ta tsanani wannan duk kun gane ne ake nufi sai malai yake cewa fa ya habba zaminuhu lale da wannan neman sha'a ubdatan wanda iso madogara
duk wanda yaso annabi Muhammad ayi masa manzan. In dai kace kana son manzan Allah to malam ya ce ayi maka manzan limam sha'a ubdatan ga wanda iso madogara ce imamul rasulullahi shine wannan akwai bayani akan ta fa ya habba zaminu lale ga mutumin da iso manzan Allah to me yasa aka yi masa lale saboda hashali Allah ya halicci halittar ne ma kaf ganta su annabi shine kawai makasudi makasudi Allah ya halicci halittar wallahi ganta su Muhammadu rasulullah da haka sai kaji a Qur'ani Allah yana gaya maka kunna as'alukum alayya ajran illa al-muwaddati fil qurba babu abin da zan tafiye ku a kiyama illa balada ake bukata ba ba sallar ku ake bukata ba ba azumin ku ake bukata ba ba zakkar ku ake bukata ba ba hajjin ku ake bukata ba ba komai na ku ake bukata ba a'a illa al-muwadda sai kun zo da tsantsar soyayya ta manzan Allah da na muku santa manzan Allah kin qurba da muku santa annabi wannan soyayyar akan ta ne Allah yace ku anfusaku wa ahlikum nara ku tsallakar da kanku da iyalinku daga shiga wutar jahannama to da me za mu tsallakar da kanmu kamar an tambaye manzon Allah sai da fasan da yace atubu auladakum ala salasati kisani ku ladabtar da ƴaƴanku kai kanka kai wa kanka sabi ka ji kake tuna manzon Allah to wannan shine sharadi to wai idan na so annabin me zan samu idan ka so annabi to kun shirya da Allah duk sallanka duk azuminka duk zakkarka duk hajjinka wallahi kai wa annabi gani dan wuta ne haka yake duk ibada bai ibada in dai kai wa manzon Allah gani to dan wuta ne ba ma annabi ba janibin da ya shafi annabi in kai da kai wa na da fadi ma gani dan wuta ne kai ko dan waye sannan in kai wa sahabban annabi gani dan wuta ne to ba'ad bayan waɗannan kowa kuma babu ne kowa babu ne dan haka yake cewa to na ɗaya kenan na biyu annabi ya faɗa yace babu bawa da zai ji iya so na face Allah sai ya haramta jikinsa da zuciyarsa daga shiga wutar jahannama ce makata na dahudi bi qalbi abdin illa harama Allah jastuhu ala nar kaunata bata cuɗanya a zuciyar ɗayan ku ba sai Allah ya haramta jikinka da zuciyarka daga shiga wutar jahannama ce afi rusul man bil hashibiyya ya shubbu aiko haramun alayyin nar qalban ahabbu ƙaryar wuta ta ci zuciya take ƙaunar manzon Allah ba'ad bayan ƙaunar a baki ina san annabi a'a had dabi'a biyayyan annaba da manzanni bai taba zagi ba kayya naji kana yi ma'aiki bai taba aibata wani ba kayya naji kana aibata mutane annabi bai taba wani shigo ba sharfi ba kayya naji kana yi ma'aiki baya gaba kayya naji kana yi annabi mai kyauta ne kayya ba ka yi ma'aiki mai kwalliya ne kayya kazami ne annabi mai yawan aswaki ne kai mai isa ba ka yi sai da sakale ne mai sa kwalli ne kai mai isa ba ka sawa baya son tsoni mai sa turare ne ba'ad bayan naturality da kanshin da yake tashi a jikinsa kayya ba ka sawa sai da sadatu baya wasa da janibin Allah sallah baya wasa da ta kayya kake yi baya wasa da azumi kayya kake yi cai bada laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan liman kana yarju allaha wal yawmil akhir wa zakara allaha kasiyan annabi yace lalle ji Allah ga annabi dan shi da alqibla وما آتاكم رسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا duk abin da manzon Allah yace ayi ayi in yace abashi abashi to biyayyan manzon Allah dole masoyi sai ya hada biyu a baki annabi yace ban ahabba shay'un aka shara min zikir duk abin da kaga mutum ya fi so ku yi masa da ku ji ya fi yawa ta ambatan sa duk abin da aka ci kafi yawa ta ambato in ji annabi to ai ma sheda kai masoyin wannan abin ne to dan haka ake son bakin ka ya danyatu da ambaton Muhammadu rasulullah sannan in baki ya danyatu zuciya ta karba da kyau sai dabi'a ya annabi ke cin abinci
daya dan kwatanta ya yake shan ruwansa zo mu kwatanta ya yake sallarsa zo mu kwatanta ya mu'amalarsa zo mu kwatanta akwai mu'amala mafi karfi sai gobe za mu magana ba shi da wulakanci ko musqalan gashi ba ya fi uban kowa amma sai ka ji banzan Allah bai taba cewa ya kuwa da bai taba ba shine yake cewa to dan haka yake cewa imamun da rasulullahi banzan Allah shine shugaban manzanni bada'an farkon su wa audatan da kuma karshen su malan yace yaktabu zikra jamilan ana cika kyakkyawan ambato bihi da manzan Allah duk abin da zaka soma ka soma da ambatan Annabi Muhammad amma lalle in ka tsinci kanka a masoyin manzan Allah kai wa Allah godiya to shi malan yake cewa yaktabu zikra jamilan ana cika kyakkyawan ambato bihi da manzan Allah duk abin da zaka soma abin da malan yake nufi anan ku soma da yiwa Annabi salati sannan ku zafi da yiwa Annabi salati ko da addu'a za ku yi wa Annabi salati sannan ku yi addu'a ku sannan ku rufe da wa Annabi salati wa yabda'u kuma ana fara dukkan wani ambato bihi da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ubangiji ya bamu da Rasulullah a bashi yayi yayi sai gobe in Allah ya yarda sai mu tashi da huwatu batun fauka su'a gobe yayi diwani ya musoma da izinin Allah yau ai 20 ya gobe ai diwani Allah ka taimaka mana Allah ka bamu da rasulullahi Allah ka sha shan annabi ya zama ajalin mu Allah ya dade kusanta mu da manzon Allah fatiyar salatul fati اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله وصلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناشا والحج بالحق والهادي إلى صدق المستقيم وعلى آله حق قدر زيوم قداره العزيز لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين